Salamu alaikum. To alaikum salam. Suna? To suna na Nura Mado, jarumi kuma mai shiryawa a masana'antar fina-finai ta Kannywood. To Malam Nura, me kake ganin zai iya haifarwa 'ya'yan da iyaye suke yawan faɗace-faɗace a gabansu? To gaskiya dai iyaye da suke faɗace-faɗace ko faɗa a gaban 'ya'yansu ka iya haifar musu da babbar matsala. Duba da ko da yaushe kamata ya a ce idan mutum zai yi sun samu matsala mata da miji, ya kamata a ce ko sun keɓe ko su bari ma ko sai yaro ya yi bacci, ko kuma misali ko yaro ya tafi makaranta, to a wannan lokaci sai su zauna su fahimci juna. In ma faɗa ne ya kama magidanci wa matarsa, to sai su yi. Amma in aka ce ana yin ko da yaushe wata matsala tana faruwa tsakanin mata da miji, suna faɗa ko suna ainihin samun saɓani a gaban 'ya'ya, ana samun matsala gaskiya. Saboda shi wannan yaro ko yarinya da take kallon uwa da ubanta suna wannan faɗa, kullum tana gani fa, to a kwana tashi wata rana za ta yi ƙoƙarin ta dinga ma shiga cikin wannan faɗan nasu, ko kuma ta dinga ganin cewa kullum to babana fa ko dukan mahaifiyata yake ko faɗa yake mata, to kenan ma ashe haka ma maza suke mata. To a haka inda wata ɗabi'a ko wani mugun abu da mijin yake yi wa matar, to sai yar sai ta ɗauka cewa duk maza ma haka suke. Ko aure ne ma daga baya sai kaga ta zo tana jin tsoron to in dai mutum ya aure ma ashe ma haka ma miji yake wa mata, to sai kiga an samu matsala irin wannan. Shi kashi wannan faɗace-faɗacen me yake haifar da shi? Gaskiya ni a nawa tunanin, don aka ce mutane kowa da irin tunaninsa, ni ana tunanin rashin sanin ilimin zamantakewa ne, ko kuma mutum bai da ilimi, ko kuma za a iya samun mutum yana da ilimi ma amma wani kuma in hankalinsa ya gushe sai ya duk abin da ya ga dama a ko ina ne, a inda ya kamata da inda bai kamata ba. To ina ganin wannan abu biyun su ne waɗanda suke haddasa wannan abu: rashin ilimi ko kuma rashin tausar zuciya. Ma'ana mutum kawai in ransa ya ɓaci abin da ya ga dama inda ya kamata da inda bai kamata ba. To yaran da ake yin wannan faɗace-faɗacen a gabansu, me ya kamata su yi idan sun ga ana yi? To abin da ya kamata su yi, shi dai yaro ba hankali ne da shi ba, amma inda yaro yana da hankali kamata ya ce ma in iyaye suna irin wannan abin sai ya tashi ya ba su guri. In gida ne sai ya fita ɗan ƙofar gida, in ɗaki ne sai ya koma falo, in falo ne sai ya koma ɗaki. In kuma ya kama zai iya ba su haƙuri, in ya ga alamun za su iya haƙura sai ya shiga ya ba su haƙuri. So masha Allah. Kana da iyali? Ina da iyali. Kai a karan kanka irin wannan abin ya taɓa faruwa da kai? To gaskiya dai ni da abin da zan yi ba na yi a gaban yara, saboda ni abin da nake tunani idan na yi a gaban yara, wannan abin da suke kallo za su iya riƙe wannan abin a ransu har girmansu. To kuma ko da yaushe in sun tashi za su dinga kallo na a matsayin ko dai ni ban yi adalci ba ko kuma ba na kyautata wa mahaifinsu. To shi yasa gaskiya irin wannan ni ba na yi a gaban yara. Kuma in na ga mai yi ma misali ko abokaina wani haka misali, za ka iya zuwa gidan aboki ka tadda irin wannan haka, in na gani ni kaina nakan ba mutum shawara in ce in za ka yi abinka ka bari sai ba yaro sai ka yi, saboda yaro shi in yana yaro komai duk abin da ya gani yana yaro yana iya riƙewa, in ya riƙe shi kuma zai iya barinsa a ransa, to kuma zai iya koyan wannan abin. Wani shawara za ka ba wa ma'auratan da suka tsinci kansu a cikin wannan hali na faɗace-faɗace? To shawarar dai da zan ba ma'auratan da suka tsinci kansu a wannan yanayi bai wuce gaskiya ya kamata duk abin da mutum zai yi ya lura, ya dinga yi da hankali. Idan ranka ya ɓaci, to hankalinka kada ya gushe. Idan rai ya ɓaci kada a zo a yi abin da a gaban yara suke gani kuma don su zo su tashi da irin wannan tarbiyyar. So ya kamata iyaye duk lokacin da wani abu ya faru, mata da miji su dinga yin su daga su sai su, kar a dinga yi a gaban yara. To masha Allah Malam Nura, mun gode. To na gode. Yawwa. Rayuwar mu